Assalamu alaikum al'umma, barkanmu da wannan lokaci. Kuna magana da Mr. Abbaliyu mai haɗa Tom and Jerry da kuma Zagirar Alhaji Igwe wanda aka fi sani da Haris Igwe. Muna tallatar da YouTube channel ɗinmu ne mai suna Sabuwar Rayuwa TV domin kallon shirye-shiryenmu na Tom and Jerry da wasu comedies na Tom and Jerry da muke haɗawa a cikin harshen Hausa. Za ku iya garzayawa Sabuwar Rayuwa TV a YouTube channel, kuma na subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da wannan. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kuna magana da Abbaliyu da kuma Haris Igwe. Muna farin cikin sanar da ku cewa muna haɗa comedy na Tom and Jerry a harshen Hausa da kuma wasu bidiyoyi haka wanda suka kamata dai a haɗa muna haɗawa, ko kuma mutum yana buƙatar a haɗa mai Tom and Jerry da siffarsa ko kuma dai da wani abu makamancin haka muna haɗawa. Domin kallar shirye-shiryenmu za ka iya shiga YouTube channel ka rubuta Sabuwar Rayuwa TV, za ka gan mu. In ya so ka mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sauraron shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode, a huta lafiya.